na'am salatul fati tafi salatul ibrahimiya ko shakka babu, ku ji da kyau, tafi salatul ibrahimiya, wallahi tafi. Ga dalili kuma za mu bayar, kuma duk tsiyarka sai ka yadda abin haka yake, ba wata sabuwar matsala bane a musulunci, wawaye ba sabuwar matsala bace. Da ya wuce mun ja wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ce wa man yushaqiqir rasula, wanda yayi bi ma'ana yayi hannun riga da manzo Allah. Manzo Allah na dama kana hagu, ga abinda manzo Allah ya ce kai ma ga naka. Kamar shi beran faila da ya ce kamar wallahi salatul fati ya fi salatin manzo Allah, to wa mai shakkakin rasul da shi ake. Ga na manzo Allah kace wani na dan boroko wani buzu nashi ya fi na manzo Allah, to kaga wannan wa mai shakkakin rasul kenan. Insha Allah ce min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, an karanta masa Qur'ani, an masa bayanan hadisai, ya ga abin da ya fito wurin Allah, ya ga na manzo Allah, ya zabi na wani mutum daban. Insha Allah ce wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, yaddi kuma wani hanya ba hanyar sahabbai ba.